Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin mai suna darussan rayuwa kashi na 8. In ba ku manta ba dai shirin darussan rayuwa shiri ne da ke kawo muku gajerun labarai masu ɗauke da darussa waɗanda za su amfane mu a cikin harkokinmu na yau da kullum. Kuma kamar yadda aka saba, ni Jamil Abdulrahman Mr. Writer nike gabatar da wannan shiri a ƙarƙashin kamfanin Ra'is Studios. Kuma a yau ma muna ɗauke da wani labari mai taken uwa mai daɗi. Wata rana wata agwagwa tana tafiya tare da 'ya'yanta da nufin zuwa wani tafki. Kwatsam sai suka hangi wani dila tafe ya nufo su. Ko da ganin wannan al'amari sai wannan uwar agwagi hankalin ta ya tashi, nan da nan fa ta umarci 'ya'yanta da su nufi bakin wannan tafki. Bayan sun nufi wannan tafki, ita kuma sai ta fara tunanin abin da za ta yi. Can sai ta fara tafiya tana ɗinkishi tare da jan fiffikenta guda ɗaya a ƙasa. Ko da dilan nan ya hango ta sai wani daɗi ya kume shi, domin shi a tunaninsa ta samu rauni ne ta kasa tashi, don haka sai ya bi ta a guje. Ko da ganin haka, ita kuma sai ta waiga inda 'ya'yanta suke. Da dai ta tabbatar cewa sun isa bakin wannan tafki, ita ma sai ta ruga a guje ta ɗayan ɓangaren ta yadda wannan dila ba zai ma gansu ba balle ya cutar da su. Ko da ta ɗanyi nisa sai ta tsaya tana numfashi da ƙyar. Da dilan nan ya ga haka sai ya ƙara ƙaimi wurin ganin ya cin mata domin ya samu abin kalaci. Ko da ya zo daidai inda take sai ta yi firit ta tashi, ba ta sauka a ko'ina ba sai cikin wannan tafki inda 'ya'yanta suke. Ƙarshen labarin kenan. Darasin labari: uwa za ta iya yin kowane irin abu domin ta kare ɗanta. Wannan dalili ne yasa nake ba mu shawara cewa a duk lokacin da iyayenmu suka ba mu umarnin yin wani abu, mu daure mu yi shi ko da kuwa a ce ba masu, domin ba lallai ne mu fahimci amfanin wannan abun a wannan lokacin ba. Amma in ba mu aikata shi ba, wata rana za mu iya yin da na sani. Kuma kada mu manta cewa wasu ba su ma da iyayen, balle ko sun so su yi musu biyayyan su samu wannan damar. To don haka mu da muka samu wannan damar, me ya kamata mu yi? Dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Ya ku 'yan uwa, mu so junanmu domin junanmu. Kyakkyawan tunani shi ke haifar da kyakkyawar rayuwa. Jamil Abdulrahman Mr. Writer ke muku fatan alkhairi, mu huta lafiya. Ku danna like a channel ɗin Ra'is Studios, ku danna subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu. Mun gode sosai.